Gaskiya ne cewa an samu maciji da wasu dabbobin daji a gidan tsohon akanta janar na Najeriya Ahmad Idris da ke unguwar Daneji a cikin birnin Kano. Har yanzu tsohon akanta janar ya kasa karyata labarin kiwon namun daji da yake yi, sai ma borin kunya da yake yi na lakaba wa 'yan jarida laifi bayan ba su suka karzo man ba. Ahmad Idris ya ce babu wanda ya zo gida ya same shi akan labarin, a zatansa ƙin yin hakan laifi ne a wajen 'yan jarida. Ba su yi balansin ba. Abin da ya kasa fahimta shine labari gaskiya ne. Ya faɗa yana da lasisi na ajiyewa kuma ya ɗiba ya kai su gidan zu. Me kake jira da zai tabbatar maka da gaskiyar labari? Ga rahoton yadda abin ya kasance, kamar yadda manema labarai suka rahoito cewa an gano maciji da dabbobin daji a gidan tsohon akanta janar na Najeriya a Kano. Aka ci gaba da cewa an samu tashin hankali a unguwar Daneji da ke cikin birnin Kano bayan wani maciji mai girma ya tsere daga gidan tsohon akanta janar na tarayya Ahmad Idris. Wannan lamari ya tayar da hankulan mazauna yankin, inda da dama suka bayyana fargabarsu game da hatsarin da hakan ka iya haifarwa. Bayan bincike da jami'an tsaro da kuma hukumar kula da dabbobi suka yi, an gano cewa akwai maciji, akwai kada, akwai 'ya'yan zaki a cikin gidan. Tsohon akanta janar ɗin dai ya ce yana da lasisi daga hukumomi domin kiwon dabbobin, amma saboda fargabar jama'a da buƙatar kare lafiyar al'umma, Ahmad Idris ya amince aka kwashe dabbobin zuwa gidan zu na Audu Bako da ke Kano a daren ranar Lahadi. Wannan shine labarin, kuma shi ya zo yana faɗa yana cewa dan me za a faɗa wannan labarin ba a zo gida an same shi ba, bayan kuma ga tabbacin cewa labari tabbas hakikanin gaskiya labari ya faru, ba ƙarya aka yi ba, kuma shi ma ya tabbatar da haka, kuma ya kasa ya fito ya ƙaryata a'a baya kiwon namun daji. To yanzu abin da ya rage akan tadinar shine, tunda ya ce 'yan jarida ba zai gida sun same shi ba, ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan labari da aka yi masa ƙarya ne ko kuma ba haka yake ba, ga yadda labarin yake. A ganinmu haka shine zai tabbatar da gaskiyar lamari.